A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwana al'ummar jihar Zamfara, musamman magoya bayan jam'iyyar APC, jam'iyyar mutanen Najeriya, jam'iyyar mutanen jihar Zamfara, ina amfani da wannan damar in bayyana sunana kamar yadda anka sani. Sunana Surajo Garba mai Katako, jagoran siyasar gidan district go sanata Kabiru Garba Marafa CON, gwarzo daga cikin gwarzaye kuma dan takarar gwamnan jihar Zamfara a ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC a shekara ta 2023, in Allah ya so, kuma gwamnan jihar Zamfara a shekara ta 2023 da yarda Allah. Alhamdulillahi, ina son yi da wannan daman ne domin in jinjina ga jagoran wannan siyasa ta APC a jihar Zamfara, kuma shugaban jam'iyyar APC mai jiran gado Sheikh Abdulaziz Ziyara Abubakar Dattijo, mutumin kirki mai magana guda. Alhamdulillahi, ƴan uwana al'ummar jihar Zamfara, magoya bayan jam'iyyar APC, ina ƙara kira gare ku da ku kasance tsinciya madauri ɗaya, ku kasance masu biyayya da da'a ga wannan jagora namu, musamman saboda adalci irin nashi. Ko wani wuri, ko wace ƙasa, ko wace jiha, ko ma ina ka samu kanka, abin da kake so shine ka samu jagoranci na gari. Da zarar ka samu jagoranci na gari, to kai ka kwanta kai bacci. To alhamdulillah, jam'iyyar APC a jihar Zamfara tana da jagora jarumi adili wanda kuma bai da tsoro, kuma ba abin da aggaba ne irin talakan jihar Zamfara. Busa ga haka ne muke kira ga takwarorin yayan jam'iyyar APC da ke jihohin Najeriya gabaki daya, da mu taru mu mara mu wannan Dattijo domin ya jagoranci wannan jam'iyya. Ba ko shakka, in Allah ya so ya yadda, ya ba Sheikh Abdulaziz Ziyara Abubakar jagorancin wannan jam'iyya a Najeriya, wallahi billahi tallahi ba ni ma haufi, jam'iyyar APC ta gama lashe zaben jihohin Najeriya da ƙasa baki ɗaya. Maganar wata jam'iyya wai ta ci wata kujera a wata jiha, matsawa Abdulaziz Ziyara na jagoranci, to babu wannan. Duk 'yan takarar jam'iyyar APC cup a fadin Najeriya, babu kawai Sheikh Abdulaziz Ziyara Abubakar. Sannan su 'yan adawa shi suke tsoro, domin sun san da zarar ya anshi wannan kujerar, to magana adawa a Najeriya kuma ta kawo, in Allah ya so ya yadda, domin shugaba mai adalci zai shinhaɗa ma 'yan Najeriya a adalci. Bisa ga haka, nake uhani da wannan damar ya yi kira ga 'ya'yan jam'iyyar APC na fadin Najeriya da mu taru ƙwanmu da ƙwarƙwatanmu mu mara ma Sheikh Abdulaziz Ziyara baya, domin ya lashe wannan kujera ya jagoranci jam'iyyar APC a wannan zaɓe da ke gabanmu kaɗan, in Allah ya so ya yadda.